ku shiga Facebook, ku shiga kan yanar gizo, ku ga yadda mata suka koma a Najeriya 'yan TikTok. Ku je ku ga irin fitsara da ɓannar da ake aikatawa. Yau 'ya'yan musulmai gaba ɗaya sun zama 'yan rawa, da matar aure, da budurwa, da bazawara, da uwar, da 'yar. Kowa aikin ta kawai ta sha kwalliya, ta samu kiɗan wani mawaƙi, ta saka a TikTok, tana tiƙar rawa, tana kwaikwaya. Ba abin da yake faruwa ba kenan? Duk inda kuka shiga abin da yake faruwa kenan. Wai ba a yi mamaki ya aka yi mata suka lalace a nan ba. Wai sai mace za ta karantar da Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba al'umma tarbiyya. Wai nan ne bakon abu. Wai ya aka yi ake yin wannan? Ga kula fa'ur rashidunan mata nan. Yau idan aka ce za a biki mawaki za a je a ɗauko daga Kano. Na san mawakin da yau in za a ɗauko shi abinda za a je masa kamin ya zo shi ne naira miliyan 2. Ba magana mai za a sallame shi ba. Haka kuma za a ɗauko shi ya zo yana waka matan aure ana ta tika rawa. Wannan shine alamun wadata. Wai duk wannan fitsarar wai bata ɗauki hankalin mutane ba. Wai abin da ya dame su ya zai a ce ga mace tana tafsiri. Aya ce ba ta fassarawa daidai, a an yi ta fassarawa daidai, to amma don me za ta yi? Ai ita mace ce. Ban gane ba. Waye gaya muku mata ba sa wazi? Waye ce muku mata ba sa dawa? Ku je ku duba mata a zamanin Annabi Muhammad. Ku je ku ga gwagwarmayar da suke ta fuskar da'awa. Ku je ku karanta tarihin Ummu Aiman. Idan kafiri a Makka ya bar gidansa ya dawo ya samu matarsa na sallah, abinda zai fara tambaya, Ummu Aiman ta shigo gidan nan. Gida-gida take shiga tana musuluntar da matan Qurayshawa. Akan wanda suka kama ta suka ce ba domin muna da mutunci da kabilar ki ba da mun kashe ki, amma za mu mai da ke zuwa ga kabilar ki. Tsohon raƙumi suka samu suka ɗora ta a bayan tsohon raƙumi ba sirri. Da ɗora ki a bayan tsohon raƙumi ƙara a ɗora ki a bayan tsohon tarakta. Kwana 3 ba ta bacci, ba su ba ta ruwa ta sha ba. Da daddare za su yi tafiya ba dama ta yi bacci. In gari ya waye rana ta ɗaga ta yi zafi sai su ɗaure ta a tsakiyar rana, su kuma su koma inuwa su kama bacci. Rana ta rinka dukanta tana zufa sai da ta zama dehydrated. Kun san me ya faru? Rannan suna bacci, idanunta a rufe ba ta gani saboda bala'in wahala da yunwa. Kawai sai ta ji kamar wata guga tana taba mata kai mai sanyi. Ta dan buɗe idanta, ɗaga wanda za ta yi sai ta ga guga ce ta ruwa Allah ya zuro mata daga sararin samaniya. Wannan guga ta zo saitin bakinta, da ta kurbi ruwan kaɗan sai aka janye gugar. Bayan lokaci aka sake dawowa, ta kurba aka sake janyewa. Me yasa ake bata ruwan kaɗan-kaɗan? Kwana 3 bata sha ruwa ba. In ta sha ruwa lokaci ne ta cika cikinta zai cutar da ita. Bayan ta sha ta ƙoshi aka zuba mata ruwan a jikinta. Idan kika kalle ta sai ki ɗauka an ɗaura mata drip leda 18. Ta warware ta murmure, da aka kwarara mata ruwan sai mata garan bawul. Ta yi haske ta koma kamar wata 'yan budurwa a lokacin. Bayan sun farka suka ganta, ga inda take jike da ruwa, ga ta a daure. Suka ce renin wayo, wato muna bacci kin kwace kanki kin ɗabi ruwanmu, kin gama harkokinki sannan ki dawo ki ce kin ɗaura kanki kar mu gane. Allah ya kama ki, ga ruwan bai bushe ba. Ta ce ban taɓa ruwanku ba. Idan kika samu ruwa, ta ce ubangiji na ne ya bani. Ku je ku duba ruwa. Suka je suka duba ruwa suka ga ba taɓa ba. Suka ce ba shakka ba ruwanmu ba ne. Ubangiji ki kira daura nan ya kawo miki ruwa, ta ce kwarai da gaske. Buɗe bakin suka ce izan ilahuki khairun min alihatina. In haka ne Allah ki yafi allolin mu albarka, mu ma gaba ɗaya mun yadda mu musulunta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wace ce wannan? Ummu Aiman. Ummu Sulaimin ita ta yi wa Abu Dalha al-Ansari wa'azi ya musulunta.
sadakinta ta ce ya ce la ilaha illallah shine sadaki, kuma la ilaha illallah da ya faɗa shine sadakin ummu sulaimin. Sahabbai suka ce ba mu taɓa ganin sadaki mai albarkar sadakinta ba, laqad kana sadaqu hal islam, islam shine sadakinta. Mata suna da awa tun a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda mata ke kasuwanci tun a zamanin manzon Allah, tun a zamanin mata suke da'awa. Tarbiyya kuma shine babban aikin da muke bukata kuma na. Ya za a yi yara da ake haifowa